hukumar na mace da 12 cewa sun kara kawo jihar nan ci gaba. Kwamitin tarayya ta saki buhunan hatsi ton 42,000 kwalabawa a jihohin da ke arewa maso gabas. Bankin ƙasa ya ba da gudunmuwar buhunan takin zamani fiye da miliyan 2 akan kuɗi naira miliyan 100,000. Kwamitin tarayya ta kullo da shirye-shiryen horas da matasa miliyan 5 a kowace shekara don su kasance masu dogaro da kansu sai kuma cikakkun labaran. An bayyana manufofin gwamnatin Malam Umar Namadi guda 12 cewa sun kara kawo wa jihar nan ci gaba, musamman ma a fannin inganta rayuwar matasa da mata, ilimi da kiwon lafiya, da samar da ingantaccen ruwan sha. Kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Ahmad Garba MK ya lura da haka yayin miƙa kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a shirin gidan rediyon Jigawa na kai tsaye na kaci-kacicin ƙudurorin gwamnatin Modi wadda ya ɗauki nauyi. Kwamishinan wanda babban sakataren ma'aikatar ya wakilta ya ce bijiro da shirin ya ce an bijiro da shirin ne domin ƙarfafa wa al'ummar jihar nan sanin manufofi da ƙudurorin gwamnati waɗanda take aiwatarwa don kyautata rayuwarsu. Ya gode wa waɗanda suke shiga cikin shirin tare da alkawarin cewa nan gaba zai ba da kyautar babur ga maza da injinan sanya ruwa wato firji ga mata waɗanda suka yi nasara. Da yake gabatar da nasu jawabin jagoran shirin Malam Sabo Abdullahi Guri ya gode wa kwamishinan bisa ɗaukar nauyin shirin wanda yana ƙarfafa gwiwa ga masu shiga gasar. Ya gabatar da shirin Muhammad Hussein Kwalam a jawabinsa ya ce suna gabatar da tambayoyi ne a cikin shirin kan manufofi 12 da kuma ayyukan da gwamnan ya yi cikin mako guda. Wanda suka sami kyautar su ne Ahmad Yakubu Zandam, Zainab Muhammad Hadeja, Jimba Haruna, Muhammad Soja Ugojibirin, Yusha'u Abubakar Kwalam da Abdullahi Birnin Kudu da Fatima Muhammad. Sabon jami'in kula da gidan gyaran hali na Farm Center da ke garin Birnin Kudu, CSP Usman Babangida, ya kai ziyarar neman haɗin kai da goyon baya fadar hakimin Birnin Kudu Alhaji Garba Hassan Jibrin, da yake jawabi lokacin ziyarar CSP Usman Babangida. Ya ce har ƙarshe fadar hakimin ne domin ya gabatar da kansa, sannan ya nemi haɗin kai da goyon bayan masu ruwa da tsaki, musamman sarakuna iyayen ƙasa, don samun nasarar gudanar da aikinsa. CSP Babangida ya ce zai riƙa neman shawarwarin sarakuna iyayen ƙasa wajen gudanar da aikinsa. Da yake mai da jawabi hakimin Birnin Kudu Alhaji Garba Hassan Jibrin ya bayyana farin cikinsa akan wannan ziyara. Usman ya ziyarci cibiyar lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Birnin Kudu domin neman haɗin kai da goyon baya. An roƙi gwamnatin jihar Jigawa ta gina hanya mai nisan kilomita 5 daga Yalo zuwa Unguwar Jibrin ke yankin ƙaramar hukumar Kaugama. Tsohon kansila kuma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Kaugama, Muhammad Soja Unguwar Jibrin, ya wannan roƙo lokacin da ya ziyarci ɗakinmu na labarai. Muhammad Soja Unguwar Jibrin ya yi bayanin cewa muddin gwamnatin jiha ta gina hanyar za ta kawo bunƙasar tattalin arziki tare da sauƙaƙa al'amuran sufuri a tsakanin jama'ar yankin. Tsohon kansilan ya kuma roƙi gwamnatin jiha da ta dawo da hasken wutar lantarki a garin Unguwar Jibrin wanda suka shafe kusan shekaru 3 cikin duhu sakamakon sace wasu wayoyin lantarkin da wasu ɓata gari suka yi. Muhammad Soja Unguwar Jibrin wanda ya yaba da ƙoƙarin gwamna Malam Umar Namadi su aiwatar da ayyukan raya ƙasa a kowane sashi na jihar nan ya ba da tabbacin al'ummar Unguwar Jibrin da cigaba da mara gwamnatin APC baya a dukkanin matakai domin cimma kyawun manufofinta na kyautata rayuwar al'umma. Gwamnan jihar Bauchi Sanata Muhammad ya amince da rage
lokacin aiki ga ma'aikatan jihar a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Darakta mai kula da harkokin ma'aikata a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Ismaila Ibn Garam a ce daga yanzu ma'aikatan jihar za su riƙa tashi daga aiki da ƙarfe a ƙarfe uku da yamma daga ranakun Litinin zuwa Alhamis, yayin da ranar Juma'a za a riƙa tashi da ƙarfe ɗaya na rana zuwa ƙarshen azumin watan Ramadan. Sanarwar ta ƙara da cewa an rage awowin aikin ga ma'aikata ne domin baiwa ma'aikata musulmi damar samun sukunin gudanar da ibada yadda ya kamata. Daga nan sai sanarwar ta buƙaci lokacin ma'aikatan jihar su dage da yawa ƙasa addu'o'i na samun cigaba da bunƙasar tattalin arziki zaman lafiya a jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. An buƙaci al'ummar musulmi su yi amfani da azumin watan Ramadan wajen yi wa ƙasa addu'a domin Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen matsalolin tsaro da sauran matsaloli da suka addabi ƙasar nan. A hakimin Warji da ke yankin ƙaramar hukumar Warji ta jihar Bauchi, Alhaji Ibrahim Sama'ila ya yi wannan buƙatar lokacin rufe tafsir, wato lokacin buɗe tafsir na azumin watan Ramadan na bana a masallacin sunna na garin Katanga ƙarƙashin ƙungiyar Izala mai hedkwata a Jos da ta saba gudanarwa a kowace shekara. Hakimin wanda ya samu wakilcin wazirin Warji Alhaji Ɗahiru Muhammad Bello ya yaba wa ƙungiyar bisa kyawawan ayyukanta na ɗabaka al'amuran addinin musulunci. Nasa jawabin malamin da zai gudanar da tafsirin a bana wanda kuma shine shugaban majalisar malamai na ƙungiyar reshen ƙaramar hukumar Ustaz Abdullahi Aliyu Ɗingala. Ya gode wa shugaban majalisar malamai jihar Bauchi na ƙungiyar bisa damar da ya bashi na gudanar da tafsirin a garin Katanga da mulkin ƙaramar hukumar. Sannan sai ya shawarci al'ummar musulmi su riƙa halartar wurin tafsirin domin sauraron umarnin Allah zuwa ga bayansa. Sauran waɗanda suka yi jawabi sun haɗa da shugaban kwamitin shirya tafsirin Alhaji Adamu Yahaya. Gwamna Dauda Lawan na jihar Zamfara ya rattaba hannu kan dokar da ta hana masu ababen hawa yin amfani da gilasai masu duhu, wato tinted glass, sayar da burodi da ba shi da tambarin izinin sayarwa da kuma sayar da litar mai fiye da 50. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ya fitar a birnin Gusau. Gwamna ya rattaba hannu kan dokar mai lamba 2 da kuma ɗaya dokar mai lamba 4 ta shekara ta 2024 don magance batutuwa da dama da suke alaƙa da matsalar tsaro a faɗin jihar. Masu sauraron mu za ku iya bibiyar mu a adireshin mu na yanar gizo a www.radiojigawa.com ko kuma ku kalle mu kai tsaye a www.radiojigawa.com. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum a nan gidan rediyon Jigawa tare da tashoshinmu na FM. Gwamnatin tarayya ta fara rabon buhunan hatsi tan 42,000 a wasu cibiyoyi 7 da suke biranen jihohin Arewa maso yamma. Ministan aikin gona da samar da abinci Sanata Abubakar Kyari ya sanar da haka ga manema labarai fadar shugaban ƙasa bayan kammala taron majalisar dattawa ta ƙasa wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a Abuja. Ministan wanda ya ki cewa ofan karin rabon hatsin ya ce ma'aikatar aikin gona ta tarayya na aiki tare da ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhul Bado da sauran hukumomin tsaro domin magance matsalar lalata rungunan ajiye kayayyakin abinci da suke sassa daban-daban na ƙasar nan. Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa NUT ta ankara da shirin da gwamnatin tarayya ke yi da dakatar da baiwa hukumar kula da ilimin manyan makarantun sakandire kuɗaɗe. Ƙungiyar ta ce janye ba da kuɗaɗen zai haifar da babbar barazana ga ɓangaren ilimi. Babban sakataren ƙungiyar na ƙasa Dr. Mike Ike Ine ya bayyana haka ga manema labarai a Abuja. Ya bayyana fargabarsa kan abin da zai biyo baya ga tsarin ilimin ƙasar nan wanda dai gwamnatin tarayyar ta daina baiwa hukumar kuɗaɗe.
babban bankin kasa ya bada gudunmuwar bankunan takin zamani da miliyan biyu da kudin su ya kai naira miliyan 100,000 ga manoma ta hannun ma'aikatar aikin gona da samar da abinci ta tarayya. Wannan babban bankin yami kada so ya mika gudunmuwar bankunan takin ga ministan aikin gona Abubakar Kyari a Abuja. Ya ce gudunmuwar na ɗaya daga cikin manufofin bankin da kuma ma'aikatar aikin gona na samar da abinci. Gwamnatin tarayya ta kullo da tsare-tsare da nufin samar da ayyukan yi ga matasa kusan miliyan 5 ta hanyar koya musu sana'o'i daban-daban a kowace shekara. Babbar mai tallafawa shugaban ƙasa ta musamman kan koyar da ilimin sana'a a Abiola Arungode ta ce an kullo da shirin ne don rage yawan marasa ayyukan yi miliyan 133. Ta yi bayanin cewa shirin wanda haɗin gwiwa ne da ya kunshi ƙasashe da cibiyoyin ilimi da na masu tasarrafin kuɗaɗe a ƙasar nan zai horas da waɗanda za su ci gajiyar shirin sana'o'in hannu domin su kasance masu dogaro da kansu. Mrs. Arogun Dede ta ƙara da cewa tuni aka fara aiwatar da shirin ta hanyar horas da waɗanda ake tsare da su a gidajen gyaran hali guda 500 a kowane gidan gyaran hali da ke faɗin ƙasar nan tare da ba su tallafin naira 500,000 domin su fara sana'o'i bayan sun kammala samun horo. A ƙarshe mun samu labarin rasuwar Alhaji Sadisu Muhammad Jakun da shekaru 57 kafin rasuwarsa. Alhaji Sadisu Muhammad shi ne daraktan kuɗi da mulki a hukumar jihar Birnin Dutse kuma za a yi jana'izarsa da ƙarfe 5 na yammacin yau a garin Jahun. Allah ya ji kansa da sauran al'ummar musulmi wanda muke kan hanya idan ta mutu zo Allah ya sa mu cika da imani. Kafin da ya sallama ga bitar mai man kanin labaran da kuka ji. Kun dai cewa an bayyana manufofin gwamna Malam Uban Namadi guda 12 cewa sun ƙara kawo wa jihar nan ci gaba musamman ma a fannin inganta rayuwar mata, matasa da mata da ilimi da kiwon lafiya samar da ingantaccen ruwa suke arewa maso gabas. Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa NUT ta ankarar da gwamnatin tarayya kan shirin da take yi na dakatar da baiwa hukumar kula da manyan makarantun sundare kuɗaɗe. Da ya cewa babban bankin ƙasa ya ba da gudunmuwar bankunan takin zamani naira miliyan 2 a kan kuɗi naira miliyan 100,000. Gwamnatin tarayya ta kullo da shirye-shiryen horar da matasa miliyan 5 a kowace shekara don su kasance masu dogaro da kansu. Labaran duniyar kenan, a yi sauraro lafiya.